da Benin da sarwa kasashe duka sun tashi sun yi tir da Allah wadde da wannan musgunawa da walakaici da shugabannin Faransa ke bida su yi mu kasan mu Niger sun tahi jikada su ya tahi yau da kwana bui sojawa suna bisa hanyar tahiya da raidar Allah za su barin kasan Niger lokaci ne kawai ake jira in yayi shi sun tahi to masha Allah yanzu idan suka tahi mai girma shugaban kasa ya hulɗar mu za ta iya ta kasance da ita Faransa din hasali ma kamar a wajen hulɗa ta raya al'adu ko kuma hulɗa ta hako da arzikin karkashin kasar mun san cewa suna da kamfanoni a nan da ma waɗansu al'amurra waɗanda yau shekaru da dama tsakanin Faransa da Niger ake cuɗanya juna a kansu to shi amsar da zan baka ta al'adu wannan yadda sun kaga dama ne shan koko buƙatar rai amma na arzikin ƙasar mu Niger shi wannan zan iya baka amsa bisa kai gare shi arzikin ƙasar Niger na ƙyan Niger ne arzikin ƙasar Niger na Niger ne wannan muna da inci bisan shi kuma inci ba na baki bane na tabbat ne yadda mun kaga ƴan ƙasar mu ƴan ƙasar Niger za su unhwana da arzikin ƙasar Niger matakan da duniyar kamata bi mu tabbatar da wannan ƴan Niger a bar cewa su ne na baya wannan matakai da waɗannan hanyoyi sai mun bi su amunan zama akwai amunan arziki waɗanda yau suna shirye su je tare da mu ba sai an yi maula ba sai mun yi maula ba arziki na ƙasar mu ne cikin girmamawa da daraja su hito arzikin ƙasa ɗan ƙasa su unhwana ba wani ya hito da wani waje ba ya zo shi ne da unhwana ga arzikin Niger ɗan ƙasar Niger suna cikin wahala wannan ya ƙare insha Allah ko akwai wani hange da kuke yi nan gaba game da hulɗar da yalla ake iya a samu idan waran shi din ta gano kuskure ko ta ce ta dawo yalla to wannan ba mu bai za mu ɗan ƙasa su za su gai mu komi mun sa shi ga hannun Allah mun sa shi ga hannun ɗan ƙasa darajar da girman da Allah ya ba mu matsayi na jagora za mu yi shi hanyoyin da ya kamata a bi za mu bin su amma hulɗa a gaba da mu da ƙasar Faransa dole sai mun koma wajen ƴan ƙasa mu ji menene ra'ayinsu lokacin murɗiya ya ƙare komi sai ƴan ƙasa sun amince za a yi shi in ya yi daɗi tare muke in bai yi daɗi ba kuma tare muke kuma da raidar Allah mun san daɗi ne zai yi tunda za a kiyayewa haƙƙin ƴan ƙasa kuma Allah zai taimakawa cikin kare haƙƙin ƴan ƙasa masha Allah a cikin wannan zance na kare haƙƙin ƴan ƙasa da kiyaye mu kenan daga yanzu muna iya cewa tabbas tabbas ƴan Niger za su iya morewa da arzikin da Allah ya hore musu a nan gaba anuhin Allah